To masu saurari dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Haka kuwa aka yi, Amir ya lallaɓa su Malam da ƙyar suka yadda. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Yazid ya ce, kun san da haka kuka bari aka ɗaura aure? So kuke a mana dariya? Amir ya ce, ai haƙuri na ɗan lokaci ne. Shikenan, tunda zai sa ta a school ba damuwa. Na ga ita kanta amaryar fushi take yi an mata ƙarya, kuma ban ga laifinta ba. Dama ba ta da laifi, dole ta yi fushi cewar Amin. Bayan haka Yazid Anna ya sanarwa yadda ake ciki. Ta ce dama Manal kuka take yi ita ba za a kai ta ba. Shikenan Allah ya gyara. Kaddara ce ba yanda za a yi. Manal tana jin an fasa kai ta sai murna. Tuni ta daina fushi ma yayin da Farida da Hajiya hankalinsu ya kwanta. Sai murna suke yi. Farida fitowa ta tana dariya tana kallon Manal ta ce, Amarya ta ango, yaushe za a shiga gidan sarkin ne? Manal ta yi banza da ita, Shukura ce ta bada amsa da ce, ai an riga an yi mai wuyar saboda ta riga da ta jefa ta kuma cafke. Kar ki manta, amaryar Fuzal take har gobe. Farida ta juya idanuwanta ta ce sai magani a ƙasa. Idan sun isa a kai ta ɗakin mijinta magani. Ke Shukura ƙyale ta, cewar Annatu. Hajiya baki ta taɓe, ta da zuwa ta fuske filet ɗinta a hannun wata yarinya. ‘Yar uwar su Manan da suka zo biki. Ɗaki suka shige da Farida. Hajiya ta kalli Farida wacce ke shirin fara kuka ta ce, kar ki yi kuka akan me za ki yi kuka? Ai wallahi in dai muna raye ko? To yarinyar bata isa ta zauna lafiya a gidan miji ba. Tunda bai aure ki ba, ita ma bata isa ba. Yanzu tuku za mu koma kullawa. Kafin nan gaba idan abin yaƙi mu koma wajen malam ɗan haru-haru. Yanzu tunda a gidan sarki dangin Fuzal ba su san Manal a fuska ba. Ke ce za ki koma aktin akan ke ce Manal. Kafin ta tare, ki cin mutuncin har uwarsa a matsayin ke ce Manal. Kin ga dole su ba shi umarni ya sake ta. Na san dole wasu a ciki za su zo gidan nan. Tunda na ji an ce kafin a kai ta za a kawo lefe. Ke dai kawai mu zama cikin shiri. Zuwa dare Annat da danginta maza da mata, fada suka yi wa Manal da nasiha sosai. Washe gari da sassafe suka tattara nasu ya nasu suka koma ƙauye. Saboda Hajiya ta hana su sakewa. Shigo da zama ta yi tare da amarya suka gyara inda su Annatu ba su ƙarasa gyarawa ba a gidan. Ko ina na gidan tsaf. Da yamma ita ma Shukura ta ce amarya sai mun yi waya. Kin ji na faɗa miki dan Allah ki bi komai a hankali. Banda wulakanta ango ki nutsu. A dage da addu'a cewar Shukura. Ya Malik Ismail ta zindama hijab ɗinta ta ce mu je na raka ki titi. Rufa min asiri, ai yanzu kin zama matar aure. Sai da izinin ango za ki fita. Manan ta ce kar ki dame ni yanzu ba wani son sa nake ba. Ya gama sire min yan ƙarya sun min ƙarya mu je. Manan ta sa kai suka fita. Suna fita ta ga galleliyar bakar mota a kofar gidansu. Hassan da Hussein ta gani. Wani dogari ya buɗe musu mota sun fito suna ta washe mata baki. Manan ta gansu ba su fi 17 years ba. Da alama daga makaranta suke domin sanye suke da uniform ɗin su haɗaɗɗu. A tsaye suka risina anti ina yi ne. Manan ta ce lafiya alhamdulillah ta gane su. An zo da su jiya bayan ɗaura aure. Hassan ya ce ƙannen yayan Brazil ne. Muka ce bari mu biyo mu kwashi gaisuwa wajen anti. Malan ta yi murmushi ta ce na gode. Hussein ya ce anti yar filla ce gaskiya wannan maganar taki. Dariya suka yi Manan ta ce bari na raka ƙawata na dawo. Tafiya za mu yi daga school muka yi nan. Ƙawar taki ta zo mu sauke ta a gida. Shukura ta ce na gode ku je kawai. Tsoro take ji haka kawai su kuwa suka tafi. Farida tana laɓe a sauro tana kallo ranta ya ɓaci. Manan tana shigowa gida Farida ta mata wata wawar hankada. Ta hankada ta gaba wanda saura kaɗan ta faɗi. Manan da kai ya kama ta ce Allah ya isa wallahi ban yafe miki ba. Farida ta ɗora mata shan. Haƙurin Manan ya ƙare. Ta ɗauki Farida tare da maka ta da ƙasa. Farida ta kuka tana kiran Hajiya. Ni na sa ki wulakanta su? Akan ya aure ni zaki gallabe ni. Ai dama na faɗa miki ɗan adam daraja gare shi. Baka san waye wani ba. Ko ba mai kuɗi bane shi ma yana da baiwar da Allah ya masa. Bayan kwana 3 da ɗaura aure Manal bata kira Fuzil ba. Shi ma Fuzil bai kira ta ba. Saboda yana so ta ɗan huce ne. Manal ma bata neme shi ba, amma kullum tunanin Faruk ɗinta take yi. Ta damu da shi kullum. Yau tana zaune tana cin shinkafa da miyar da ta dafa. Sai ga Yazid da uban tarin kaya a leda a gabanta.
Ya ajiye ta da furta gashi nan kayan school ɗinki ne. In ji mijinki, ki shirya gobe za ki fara zuwa school. 7:30 AM. Direba zai zo ya kai ki ya dawo da ki. Allah ya kai mu, cewar Manan. Amma ni yaya ina tsoron wulakancin 'yan birni. A zo a kai ni makarantar masu kuɗi yanda bana jin turancin nan. 'Yar ƙauye da ni su dinga min wulakanci. Ai sai ki tsaya kina sarautar mutanen birnin da 'yan ai sai ki tsaya kina sauraron mutanen birni da 'yan ƙarya. Ana burge ɗan adam a rayuwa? Idan ka ce ɗan adam za ka biyewa, to ba za ka tsinana komai ba a rayuwa. Sannan ina ma laifi yanzu, kin iya ɗan rubutu da karanta wasu abubuwa. Kuma ai kullum zan dinga koya miki a gida ga Shukurma. Haka ga Sa'iya, baki da matsala. Kayan ta buɗe ta ga yunifom farar riga da farin hijab, sai wandon dark blue. Sun yi kyau har kala biyar. Takalma kala biyar haka school bags ma, masu tsadar gaske na 'yan gayu kala biyar. Sai littattafai da duk wasu kayan karatu. Manan ta washe baki tana murna tare da cewa Allah ya ƙara arziki. Kayan ta gwadawa ta gansu daidai ita, sai ta koma wata 'yar gayu da ita. Yazid ya ce, sai ki kira shi ki masa godiya. To kawai ta ce amma a ranta ta ce wallahi bai isa na kira shi ba. Bari na masa wata text. Da dare alam ta saita saboda kar ta makara. Tana yin sallar asuba wanka ta da brush ta shirya cikin uniform ɗinta. Masu kyau ba ƙaramin kyau yayi ba. Takalmanta dark blue da farare haka jakunkuna. Takalmin mai kyau sandal da canvas. Ta saka da jakar fara ta yi kyau sosai. Ba abin da ta shafa a fuskarta sai fauda. Karfe 7:30 direba ya zo. Hajiya ji take kamar ta mutu saboda bakin ciki. Manan ta fito ɗago hannunta cikin aljihun wandarta. Tana fito da bakinta, wai Sajiya take tsokana. Farida ta kan fito ruwa a ta taho da niyyar watsa Manan, amma Manan ta fice da gudu. Fuzel Hakim ce a bayan mota, ya ga ta fito da gudu tana dariya. Farida ta biyo ta tana idan kin isa ki tsaya. Ganin irin motar da ta yi fakin za ta ɗauki Manan zuciyarta ta buga. Driver ne ya buɗe ƙofar gaba ɗaya ya fito da ƙatuwar rigarsa ta dogare. Farida ta buɗe baki ganin Tanko ne. Da sauri ya karɓi jakan Manan ya rungume ta a ƙirjinsa. Yana mata kirari. Allah ya ja zamanin ki biya ta yarima. Allah ya bada ilimi mai amfani. Takawarki lafiya. Ya zaga da gudu ya buɗe mata gidan baya. Manalab bata san da mutum ba ta faɗa cikin mota gaba ɗaya ta da rufe motar. Farida ta kalli Tanko. Tanko ko ya yi mamakin ganin Farida a nan gidan. Dama 'yar uwar matar Fuzal ce. Ganin ba wanda zai ji shi sai ya kalli Farida da sauri ya furta. Kar ki ga ban kula ki ba, yanzu akan aiki na nake. Uban kowa sai dai ya haƙura da ni, ina busy. Yanzu kallon da ke min nan a cikin lafiyayyen ofis ɗina nake nema. Farida ta kasa magana shi kuwa Tanko mota ya faɗa da gudu. Ya ja mota ya bulbule Farida da ƙura. Farida ta ce, yanzu Tankon ma ya zama yaron Manan? Juwai Manan ake rungume wa jaka a ƙirji. Haka ana mata kirari. Cikin gida ta koma jikinta a sanye. Ta faɗa ragwab saman kujera. Manan kuma sanyi da wasu ƙamshi ne na musamman suka dake hancinta. Tana juyawa za ta ajiye jakar ta gabanta ya faɗi. Ganin mutum a zaune ya hakimce. Ta da harɗe ƙafa yana karanta news a jarida. Manan tsabar kinsa ta zaci aljani ne. Sai da ta kalle shi sosai ta tabbatar Fuzal ne. Kuma Faruk. Kwarjininsa da kyawunsa ga wani wanka da ya ɗauka. Ya tafi da imanin Manan. Ƙananan kayan sun masa kyau wasu ash and black da su. Ƙamshinsa ta shaƙa duk sai tsoronsa ya kama ta da kwarjini. Ga gabanta yana faɗuwa. Haka kawai kasa magana ta yi. Duk ta diriri ce. Manan sai lokacin ta tuna zagin sarakuna da ta yi a gaban Fuzal. Ta shiga suna sanda ya ce mata idan an fito miki a mutum ba za ki iya yi min magana ba. Sannan ta sake tuno gadararsa da Izzar Faruk. Har tana masa masifa ya daina. Yanzu duk haukar da ta ringa yi a gabansa ashe wannan ne ba Faruk ɗin nata ba. Tunanin Faruk ta lula da kalar skin ɗinsa da jikinsa. Da ya tuɓe gashin haɗaɗɗe wai duk Fuzal ne. Tana mamakin wannan abu. Babu irin rashin kunyar da bata yi ba a gabansa. Duk a Faruk ne. Kunya ce ta sake kama Manan, kawai sai ta rufe idanuwanta da hannayenta. Ta da kifa kanta a saman cinyoyinta. Fuzal yana satar kallonta, shi yana jin haushi. Ta daina sansa. Gashi ta daina masa magana, bare yar soyayyar da suka saba. Da kuma nishaɗin da take jefa shi yanzu ya daina ganin su. Muryarsa ta tsinta yana mata magana.
Aranta ta ce, wallahi kuwa Faruk ɗin nawa ne. Na ga Maryam ma. I'm so sorry, ya furta. Ki tsaya ki saurare ni kin ji? Please. Wani maraidaici kamar zai yi kuka. Na san na yi miki ƙarya wanda hakan bai dace ba. Amma duk abin da na yi shi ne da manufa mai kyau. Ina sake baki haƙuri. Ki yadda da ni. Nan take ba ta labarin komai da irin matan da ake layin kawo masa ya ƙi zaɓa. Zuwan Shukura ne kawai bai faɗa mata ba saboda Shukura bata gama aikinta ba. Tsoron umminsa da 'yan gidansu ya kama Manan. Yanzu duk ba sa ƙaunarta, ta ya za ta iya zama a gidansa? Dagowa Manan ta yi suna kallon juna. Buɗar bakin Manan ta ce, to ka sake ni mana kawai ka rubuta min takardata. Tsaki Fuzaleja ta da mata wani kallo ba shiri ta yi shiru. Kansa ya dafe ta da ɗauke wuta ya yi shiru shi kam ana sa masa mugun ciwon kai. Gidansa ya hana shi sakewa ita ma Manan ɗin duk ƙoƙarin da yake a kanta. Wai ya sake ta. Kallonsa ta yi ganin ya dafe kai ya yi shiru. Sai ta ji ba daɗi a ranta. Da shagwaba ta ce, to wani fa ba dole na ce sai an sake ni ba. Shawara na baka. Hararar ta yi ta da furta sai na kai ƙararki wajen Annatu. Wallahi idan kika sake tunda ba kya ganewa. Ɗan bakinta ta cokulo gaba. Ta da kallon windo ta gefenta. Tanko ya janye gilas ɗin motar yadda zai kalli Manar sosai. Ya aka yi basu yi kama da Farida ba. Yana ta ƙara wutan saman kwalta. Fuzal ya ce, kar ka kashe min mata fa kai. Kuma ban manta ba, ina nan wallahi. Akwai tamu da ku. Dogarai, ai na gane ku. Tanko bai san kan zancen ba. Bai san su suka zane Fuzal ba. Haƙuri ya shiga ba Fuzal. Fuzal ya ce, na rantse ba zan kyale ku ba. Sai kowa ya ji jikinsa ya gaya masa ina nan da ku. Tanko ya ce Allah ya huci zuciyarka. Sai lokacin Manan ta tuna dogarai da kansu sun zane Faruk. Ba su san Fuzal ba ne. Ba da san da dariya ta kwace mata ba. Ta dinga kyakkyala dariya. Da sauri ya shiga kallonta sai ta masa wani kyau ta burge shi. An shiga wata unguwa ta masu kuɗin gaske inda makarantar su Manan take. Fuzal ya ce da Tanko, ka yi fakin ka fita a motar nan. So nake na gyara yarinyar tunda ba ta da kunya. Tanko ya zaro ido a ransa ya dinga dariya ya ce shege Yarima. Zai kwashe yarinya har da wani wai zai gyara ta. Fuzal ya ce, please sauri mana. Ke kuma zan yi maganin ki tunda na ga kin raina ni. Fakin Tanko ya yi har da yin fakin inda wani wanda zai ko wuce ta wajen. Ba wanda zai wuce. Can wani lungun munafukai dama ga unguwar ta manya. Ya fice tare da ƙara danna remote ya garkame motar gam. Ya ce, wai zai yi maganinta. Kai Yarima, yau akwai harka. Wannan amarya tasa ta haɗu. Ai yau ko me mata huɗu ba zai kai Yarima jin daɗin duniya ba. Shikenan na san ma a hoton za su samu cikin farko. Tunda an ce umminsa ta hana amaryar ta tare. A Yarima, ni fa ban ga laifinka ba wallahi. Irin wannan matar ai ba ta kyalewa ba ce. Tunawa ya da Faridan sai ya ce, ikon Allah, ya aka yi Farida ita baka ba fara ba, fuska kamar duwawun ɗan garuwa. Sai shafe-shafen jaraba, muni kamar jikai Yarabawa. Ba komai Tanko, kai ma ka samu ka rage zafi. Ya furta yana gyara rigar ƙatuwa. Fuzal kuwa Tanko yana fita ya kalli Manan suka da ido. Da yatsa ya kira ta wai ta zo saboda takamarsa. Manan ta ɓata fuska wai kar a raina ta gashi ba hanyar guduwa. Motar ta kalla tashi tint ba zato ta ji ya fisgo ta jikinsa. Da sauri ta ce wayyo ɓarawo. Jama'a ta matsa da gudu. Ai hannayensa ya sa ta da kama hips ɗinta. Gaba ɗaya ya maida ta saman cinyarsa ta zauna da ram. Manar jikinta ya hau rawa ta ce, don Allah marainiya ce ni, uwata ta tafi tun rannan. Murmushi ya saki ya ce wato dariya ma ke min an zane ni. Dariya Manar ta sake saki ta da furta. To yi haƙuri kar gugar uniform ɗina ta lalace na daina. Gashi ma za mu makara. A kujera ya kwantar da ita a hankali. Yana ƙarewa fuskar ta kallo. Ya furta kin yi kyau. Bakin da ta turo gaba ta da kwaɓe fuska. A hankali ya kai fuskarsa saman tata. Wani ƙamshinsa mai daɗi ya sake dukan hancinta. Ta limshe ido jikinta sai rawa yake yi gaba ɗaya. Sai wani ɓari jikinta yake yi. Hancinsa ya ɗaura saman nata yana gogawa a hankali. Numfashinsa yana haɗuwa da na juna cikin salo da ƙwarewa. Ya ɗaura lips ɗinsa saman na Manan. Jikinta ya mutu ta kasa hana shi ya mata kwarjini da yawa.
Tana kallo ya shiga kisan ɗinta abin da a fim ɗin tura ta taɓa kallo. Yau gashi ana mata ita ma. Hannayensa ya sa a ƙasan kanta ta baya ta da ɗago kanta. Ya tallafe ya shiga kisan ɗin Manan, yana sarrafa harshensa da wani irin salo. Manar wani iri take ji a jikinta da ƙyar ta iya furta zan makara kamar za ta masa kuka. To mai saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda